الحمد لله دكان غوديا تثبت قال ما دوكين سرتي دكان يبو يا تثبت غريش الله منا قار غودي مكا بساني مؤمن دكاي منا ما سيوا الله كثيرتر دمو دغ شر كاونن مو دمونا نان ايكن مو وند الله يشري شي ني شري با وند زي بتر دشي وند الله يبت كوما باب وند يسي شري دشي منا شيدا وانب منا شيدا وباب موتا ودغ سكيا سي كي كي كدي با كد ابوكين تاريا منا شيدا وانب محمد باون كني كوما دان ايكن كني الله كاي سيرا كاي امينشي غبي ساباونكا دا الايانسا دا صحابانسا حقيقه يا اسر دا امانه يايوا الامه نصيحه ياي جهادي ككاون جهادي يا بامو اكن ابند ايكي ككاوا وند ايكي فريتاس وند دو وند ايكي شي بزي بتا با منا قارا يين صلاتي دا سلاما دا صحاب غا منزال الله سانسا دا صحابانسا صلاتي ميهوا حزوا رانا القيامه الله كيدد دا سيدنا ابو بكر kayyadda sayyidina Umar ka sayyidda sayyidina Usman da Ali da ragowa sahabbai gaba daya da duk wanda suka ba hanya irin tasa Allah mu ma ka shigar da mu irin hanya irin tasu da rahmanka ya Allah bayan Allah mai muku nasiha da kaina akan cewa mu ji tsoron Allah Allah ya faɗa cewa babu tufafin da ibu kowanne kyau a gurin Allah kuma Allah yake son sa irin tufafin taqwa shi yasa yace wali basu taqwa zalika khair mutum isan ya tabbabin tsoron Allah shi yafi alkhairi muna roƙon Allah isan ya mu daga cikin waɗanda suke tsoron sa daga cikin bayin Allah daga cikin masoyan sa na kusa Allah ka amsa bayin Allah mu sani zunubai abubuwa ne da suke halakar da al'umma da daidaiku zunubai halakarwa suke gaba daya kuma waɗannan zunubai a musulunce sun ka suka so gida da yawa akwai zinabai idan aka kasa su ta inda Allah yake yafewa da wanda ba Allah ba yafewa za ka kasa su gida uku zinubin da Allah ba yafewa shine kai shirka da shi kana shirka da shi ka mutu akan shirka Allah ba yafewa Allah kuma bai saba alƙawari ba zinubi na biyu shine wanda Allah yake yafewa zinubi ne wanda kai shi tsakaninka kai da shi kuma ka nemi tuba Allah ina yafewa akwai kuma zunubi wanda Allah baya yafewa har sai an dau haƙin wanda ka zalunta shine zunubin zaluntar wani Allah baya yafe shi har sai wanda aka zalunta ya yafe wannan shine wani daga cikin kasan da malamai suka kasa zunubai akwai kuma wani kasan shine akwai zunubin da shi ba shirka bane amma idan mutum ya ci gaba a kansa har ya mutu yana yi Allah ba ya yabe masa shine kana yin zunubi kuma kana bayyanawa a fili saboda me saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace kullu ummati mu'afa illa almujahirun dukkan al'ummata wanda suke yin kuskure a boye kuma ba sa bayyanawa suke neman Allah Allah ya yabe musu Allah ya yabe musu amma wanda yake yin zunubi kuma yake bayyanawa a fili kuma bai yi nadama ba hayyatu ba manzo Allah sace kullu ummati mu'afa illa almujahirun duk wanda yake yin zunubi yake saban Allah a fili ya zama masa jiki baya boyewa to ya sani ina cikin wannan narko amma wanda yake yin zunubi a boye yayi Allah ya sattara shi ine magafara Allah Allah zai yafe masa yau magana zamu akan wani zunubi wanda shi ma wani nau'i ne na zunubi wanda ina cikin mafi tsananin zunubai wanda da yawan mu muna fadawa ciki Allah ka kare mu ba liman ba wanda ba liman ba ba yaro ba babba ba mace ba karami shine abin da ake ce masa zunubul khalawat shine idan ka kadaice kai kadai kai ta yin abin da Allah baya so da yawan mutane suna wannan saboda haka wannan ina cikin abin da yake kawo koma baya a ittifaqin malamai ina kawo dan adam koma baya yana kawo al'umma koma baya ta bangaren addini koma baya ta wajen tsoron Allah koma baya wajen arzikin su da suke samu kai kanka arzikinka idan kana sabawa Allah a koye arzikinka ina komawa baya kana tawaya haka na bawon Allah idan kana sabawa Allah a koye lafiyarka ma tana taquwa lafiyarka ba za ta zauna daidai ba
amanarka tana komawa baya kai tunanin duk abin da zaka yi tunani zunubul khalawat zunubin da zaka yi koyi yana mai da kai baya me yayi dalili saboda duk lokacin da kake aikata zunubi da wani karamin yaro ya zo sai kaga duk ka furgita ko wani ya kula ga abin da kake sai kaga furgita ka nuna cewa abinda mutane suke ganin ka fi tsoron sa akan wanda abinda yake karami baya wuya a gurin sa shine ka sanya Allah shine mafi kaskancin wanda yake kallon ka a lokacin da kake kai kallon Allah ina kallon ka amma sai kake koye wa mutane abubuwa wanda kake aikatawa amma baka koye wa Allah wannan ina cikin babbar musibar da take samun al'umma su samu koma baya zunubul khalawat saboda Allah ma ya faɗa yace yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah suna koye wa mutane amma fa ba sa koye wa Allah yace wa huwa ma'ahum id yubayituna ma la yarda min alqawl ka koye wa mutane baka ka koye mutane amma baka koye wa Allah shi isa da yawa daga cikin malamai suke cewa kamata a dinga wayar da kan mutane akan haramun ba akan aibu ba thaqafatul aib ba za a thaqafatul haram la thaqafatul aib ba a ce wannan abu aibu ne a ka bar abu kaza aibu ne idan aka ce aibu ne da yawa abinda suke dauka kan mutane a aibata ka da shi a ka dauka haramun ne cewa a idan mutane ko a bayan idan mutane wannan abun ba za ka yi shi ba shine za ka tsira wannan yana cikin abinda malamai suka yi ta faɗi abinda za mu ɗauka a wannan huduba shine akwai wani babban tabi'i da ake ce masa Bilal bin Sa'ad yadda Allah tabbata a gare shi ya gaya mana wannan musiba ce babba yake cewa kai bawan Allah la takun waliyyan lillahi fil alaniya wa aduwwahu fis sir kada ka kasance masoyin Allah ne a fili kowa idan ka ga mutumin kirki amma makiyin Allah ne a koye wannan kuma shine zunubul khalawat ice wala takun aduwwal iblis wan nafs wash shahawat fil alaniya wa sadiquhum fis sir wa sadiquhum fis sir kada ka yadda ka zama abokin iblis abo ko kuma makiyin iblis makiyin abinda ransa take so ina iya kokari iba abinda Allah da manzansa suka ce a fili amma a koye abokin shedan wannan bawan Allah yana gaya mana ne a irin matsalar da take faruwa na zunubul khalawat zunubul khalawat shine ka buya ka je kai tayin abinda Allah bai yadda ba a gaban mutane kai mutumin kirki ne amma a bayan su kai ba mutumin kirki bane shi isa da aka zo wannan aya ibnu abbas yake cewa a tafsirin ta ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur Allah ya san ido wacce take mai ha'inci da kuma duk abin da zuciya ta koye sai yace kun san me ake nufi da wannan ayar yace shine mutum ya gayyace ka gidansa ko gidan makocinka ko abokinsa kuna zaune ya kawo abinci kuna ci ko wani abu idan wata kikkiawan mace ta zo sai ka kalle ta da ka fuskanci ana kallon ka sai ka kauda kai yace shine ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur to dai mutane suna fadawa wannan mutum yayi abu amma baya tsoron cewa Allah ina ganin sa yana kokarin kirfe wa mutane wannan ina cikin abin da yake kawo lalacewa yake kawo cima baya yake kawo koma baya ga duk wanda yake dan adam shi yasa Allah yace alam ya'lam bi anna Allah yara wai dan adam din da yake saban Allah a koye baya jin Allah ina gani ne baka yadda Allah yana gani ba tabbas Allah ina kallo ina ji kuma babu abin da zai kuya kuma za a bujiro maka da abin da kai ranar alkiyama da sauti da sura ina so in yi amfani da wannan dama in faɗa cewa da yawan mutane suna amfani da wayoyi wani lokacin ka gansu suna ta aikin alkhairi na wayoyi amma idan suka koma gebe aikin da suke aikatawa yana da muni shine zunubul khalawat suna ganin ba wanda yake ganin su sun manta Allah ina tare da su Allah kuma zai ba su labarin abin da suke aikatawa Allah ya faɗa yace wa'udhi alkitabu fa taral mujrimina mushfiqina mimma fi
فيه رانادا ذا دكو لتابن كوا ذا نونا كوا ذاك جما سليب سنزم أبا بنتو سيسا ود أبن نسكا غني أجكي سنة أورو ويقولون سنة شوى يا ويلتنا كيتم ما لي هذا الكتاب ميشا فلن الكتاب النيم ميشا ميشني لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها دم أبن مكي كرمي كوبا بدس أنكا وسو الله يتوى وجدوا ما عملوا حاضرا ذات سامة أبن نسكا عيكتا غاشا أغبانسو الله يتوى ولا يظلم ربك أحدا الله بيزا تشكوا با وكيدا كسان وانن آية إذن كتش جيبي وياك ما تكذت أوران الله كسان إنا كلنك وان ديك ما أي كتشي أوبيس إسا مداما وان دبا وان ديك غننسا إتبك سياسا إنا تكن ذنوب الخلوات كاسن يا الله شيني ولا كان تتشمي كلنك كان أقوي ومتاني أما باك أقوي و الله شي إسا yake da mutukar muhimmanci mutuna wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa Abi Zarr ice ya Abi Zarr ittaqillaha haythu ma kunt kaji tsoron Allah duk inda ka samu kanka kai kadai ne ko tare da mutane kada kaji tsoron Allah tare da mutane in ka koma gefe ka aikata tsiyarka wannan ina cikin abin da ya kamata kowa ya fuskanta isa shi kuma are حديثن da yake a wannan babi shine hadithin wani sahaban wanda daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mani yace na san wani su mutane daga cikin al'ummata za su zo ranar alqiyama da hasana sun yi ayyuka na alkhairi kaman dutsen makka dutsenan makka manyan manyan ayyuka yace ga su farare tawawan ayyuka ne masu kyau ice fayaj'alallahu عز وجل haba'an manthura sai Allah ya sanya wannan ayyukan nasu su zama ba komai ba sun zama Allah bai karba ba sahabbai sai suka yi mamaki a jin wannan ice sai muka tambaye shi muka ce manzo Allah sai sa kan mu fada ciki ga ya mana su wane ne su ga ya mana sufofin su sai yace su ne suna tare da ku musulmai ne su ma yadda kuke haka suke kai har kiyamul laili suna yi idan aka shigo cikin mutane suna yin dukkan alkhairi idan aka shigo cikin mutane yace walakinnahum aqwamu idha khalu bi maharimillahi tahquha mutane ne wa'anda idan suka cebe duk abinda Allah ya haramta aikata shi suke wannan ina cikin abinda ya kamata mutane su kula da shi ina kira ga dalibai su kansu cewa ina cikin sabawa Allah sata jarrabawa saboda ai alƙawari ne da ka shigo za kai karatu ka yarda cewa duk abin da aka sanya maka na ka'idoji wanda ba sabawa Allah ba za ka bi su Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud awfu bil uqud ku cika yarjejeniyar da aka yi da ku da yawa za ka ga mutane wani ya je shekararsa ta ƙarshe ya zo ya aikata abinda zai lalata rayuwarsa wannan mun gani ba so ɗaya ba so biyu ba saboda haka ya kamata kowa ya kula banda makaranta ta dau mataki a kanka to kuma sai ka nemi gafarar Allah saboda ina cikin zunubul khalawat ha inci ne a koye shi yasa zaka ga anan ma an ka duba an sa maka invigilator suna kallonka kana tsoron su amma baka tsoron Allah saboda haka yana da kyau kowa ya juyo da kansa ya nemi yarda Allah hanyar da zaka buka magance zunubul khalawat hanyoyi ne kamar haka farko ka dinga yin addu'a Allah ya kare ka duk abin da yake saban Allah idan kake banta Allah ya kare ka da shi sannan ka dinga yaki da kanka akan cewa kake aikata wannan abu na uku shine ka dinga muraqabatullah cewa Allah fa yana gani na Allah yana gani na idan ka yarda Allah yana ganin ka ba za ka yi ba sannan abu na hudu shine idan ka daita idan take sa kai wannan zunubi to kai iya kokarin ka daina zama kai kadai ka zauna cikin mutane yanda wannan abin zai hana ka ka sabawa Allah wannan shine abin da hudu ba ta kunsa nake so ni ma
in isar da sakon Allah akan ku cewa mu ji tsoron Allah kamar yanda na faɗa kowa ina fadawa ya sani ko bai sani ba zunubul khalawat suna cikin abin da suke kawo cima baya Allah ka kare mu Allah ka tallafe mu Allah ka kare mu daga zunubai kananan su da manyan su Allah ka jara al'umman mu Allah muna roƙonka wanda suke da mamata Allah ka ji kansu wanda suke da marasa lafiya Allah ka basu lafiya mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana wanda da yake da wata bukata ta gagare shi Allah ya sare masa dalibai da suke karatu Allah ya sa musu albarka haka na wanda suka kasa biyan kudin makaranta Allah ka hore musu al'umma ma wanda suke da niyyar su taimaka musu Allah ka taimaka musu akwai ƴan uwa da suka samu wasu mukamai sun nemi mu musu addu'a mu ne musu fatan alkhairi Allah ya sa izama alkhairi ga musulunci da musulmai kuma Allah ya sa su gama lafiya akwai professor Muhammad ibn Abdullah akwai daktar Kallami Hayyo akwai daktar Yawo Ahmad Sara akwai shauran su da yawa wanda suka nemi cewa ai musu addu'a Allah ya sa su gama lafiya duk wanda aka bashi wani nauyi Allah ya sa ya gama lafiya إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله